Yauwa dama baba ne ya ce in zo in ga 'yar wajenka. To, dama ya ce min za ka zo. To maza suna taroshin a kanta. Da ba mu ba da amanna ba amma yanzu dai ba komai yanzu za a nemo ta za ta zo za ku yi magana. Ku sasanta kai da ita. Oke Allah sarki baba ina godiya Allah ya saka da alkhairi. Khadija! I'm dead. To kuma kika tsaya a nan ba ki ƙara so gurin shi ba? To ke buri in baki waje ku sasanta ke da shi ku fahimci juna. Tun da nake ban taɓa ganin namijin da na faɗa da shi kamar ka. Maza da yawa masu motoci suna roshin a kai amma duk ba ta tasu nake kawai kai dai ka gode Allah ka san lailatul qadari ganin ki sai mai rabu. Wallahi ba na son ka gardi ne kai mummuna. Baba Ya kai? ko ce min ne mummuna. Mummuna kuma? Kana son ta ko ba ka son ta? Alƙur'an ba na son ta. Kana son ta ko ba ka son ta?